sai nake ganin da mun dawo maka ya tafi gidansu na tafi gidanmu shikenan mun daina wannan mu'amala daɗin ya ƙare mu da haka sai na rika san kada a dawo a ɗan jima a ɗan yi jinkiri to waɗannan abubuwa da nana Khadija wa aka zata sayyidatu Khadijatu bima sami'atu an karimi sifatul amini wa azimu sajayahu salawatullahi wa taslimuhu alaihi nana Khadija sai ta rika daga abin da ta ji na kyawawan sifofin nan da ɗabi'o'in nan na kirki da cikar mu'amala da cikar bajinta na annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi tun daga sannan wannan labarin da ta ji gurin Maisaratu sai kuma Allah tabaraka wa ta'ala sai jefa mata san annabi Muhammadu kuma ta rasa yadda za ta yi ba don komai ba ita tunani take saurayi kamar manzon Allah gidan girma kyan halitta kyawawan ɗabi'u daraja kima mun gane ko sai ta ga to ni kuma ina wacce na taɓa yin aure har sau biyu hasali ma ɗanta na biyu shine sa'an manzon Allah sannan in zo in ce ina son sa ta yaya saurayin da duk macen duniya za ta yi burin ta aure shi ina bazawara in ce masa ina son sa kuma ya saurare ni wannan abu da ya dame ta waɗansu malaman tarihi suka ce na Khadija har rama ta riƙai ka san so in ya kama zuciya kuma musamman ita mace fa ta fi namiji zurfafa a cikin soyayya ne ka gaya ko wannan ɗabi'a ce ai haka ta fi namiji zurfafawa cikin su amin malam to yau abban naku baya nan ina jin yana Abuja ne da yana nan da ya mai maka da martani ai mun gane ko shi yasa zaka lura yanzu mace in tana ƙaunar mutum ta aure shi duk larurar da zai gamu da shi ta rayuwa tana iya juriya ta zauna da shi ya gamu da rashin lafiya ta shekara da shekaru tana jinya tana iya juriya amma namiji ba iya wannan juriya duk inda ya ga larurar ta abun nan to me kokari ne ma zai ce bari a ware ta alkai mata komai amma bari in aure wata ai mun gane ko yawa ta Allah ya mu dace bala mun gane ko to nana Khadija dai santa da annabi ya ratsa ranta har sai da ta kai abun ya fara nunawa tunaninta ya juya kanta gaba ɗaya ya juya kansa gaba ɗaya shi kuma can Abu Dalibin yana can yana ta nazarin tun da gashi an samu dukiya ina za a je a nemo manzon Allah aure to wa baqiyat ala haliha ita kuma sai ta zauna akan wannan hali nata tana ta tunanin ta ya za ta kullo lamarin hatta dakalat alaiha sadiqatuha har kawarta ta shiga Nafisatu ita ce nana Nafisa kawar nana Khadijatu Kubra nana Nafisatu muntu wato bintu minyatin yar minyatin fajalasat ma'aha sai ta je ta zauna tare da ita ce babbar kawar nana Khadija sai ta shiga gurin uwar mummune nana Khadija sai ta zauna tare da ita suna zaune suna zance sai ta ga idan ta gaya nana Khadija magana nana Khadija kamar ba jinta take ba shine ta tambaye ta tace ya kawata wai me yake faruwa ne na ga duk ba ni kike saurara ba kuma duk kin canja idan ki duk yayi zuru a wannan kwanaki din me yake faruwa ne to ni shine sai ta ce abin da yake faruwa ba za ki yi min maganin sa ba na haka ki kyale shi a raina ta ce a'a yadda muke da ke ta ce to bari in gaya miki ta ce kin ji tun da suka je kasuwancin nan suka dawo mai sarrace ya zo ya bani labarin Muhammadu Aminu a duniya ba abin da nake so na aura ba kuma namijin da nake jin yin nake son ya zama mijina irinsa nana Nafisa ta ce ke da kike kin aure yau kuma ke ce kike son aure ta ce ai ko bacci ba na iya yi ba saboda tunaninsa Allahu akbar bari wata ta ji yanzu tana kasa bacci kan saurayinta ta ce ake sunna ne ke nana Nafisa Allah ya ƙara mata yadda annabi ya rika girmama nana Nafisa nana Nafisa tana jin haka sai da ta ƙara gaya mata ce to ai kin ji ta ce to amma wannan abin kike boyewa har ma ki sa ciwo ya kama ki in baki gaya min ba za ki gaya sai ta ce to ko baki sani ba ni ce zan nemo miki mafita ta ce ta yaya ta ce tashi zan yi in je in gaya masa
mun gane ko shi yasa da yawa muna tarihi nake gaya mana me wa iyayen mu addu'a wallahi masu kaunar annabi Muhammadu ne wannan sunan Nafisatu ya dade a cikin wannan al'ummar kuma wannan tarihin wannan dalilin shi yasa Bahaushe ya rika sa Nafisatu sai sunanta Nafisa yau babbar kawa mala ai Nafisa ai shikenan nana Khadija tace to shikenan ki je ki gaya masa yaushe za ki je ki gaya masa tace sai gobe tace me ya hana ki je yanzu tace a'a a bari sai gobe to kuma kaji goben kuma nana Khadija sai ta tsorata kuma sai kuma take neman kar ta je ta gaya masa ko ba zai yadda ba kuma ta ƙara samun damuwa tace ki ba komai kawai sai ta tafi nan Nafisa ta je ta kai tsaye ta je ta samu manzon Allah tace tana son ganin sa suka zauna sai da suka zauna bayan sun gaisa sai ta faɗi madarar sunan ta ce ya Muhammadu ma yamna uka an ta tazawwaja me hana ka kai aure ne ko kai saurayin yanzu mace ta kiranka ta ce me ya hana ka kai aure ne ka san da labari a ƙasa to nan da nan annabi sallallahu alaihi wasallama an ce sai ya fahimci manufarta sai da ya yi murmushi bai gane dai maganar akan wace ce ba amma ya fahimci zancen aure ta zo masa da ita sai ya yi murmushi sai ya ce ma fi ya ji shay'un atazawwaju bihi ba abin da zan aure da shi a hannuna auren garin nan ai na masu kuɗi ne yanzu wabtasamat Nafisatu ita ma Nafisa sai ta yi murmushi shi da kuka yi murmushi ni ma na daga kai na dan zuba muku ido ita dama shine abin da zai bi ba sai ta yi murmushi sun maƙalar sannan sai ta ce fa in kufita wadu'ita ila al-mali wal jamali wal sharafi wal kafa'ati fa hal tujibu mun gane ku sai ta ce a matsalar ba ta kuɗi ba ce ba mu yanzu abin da muka zo maka da shi yanzu da za a isar maka a tunkuɗe maka maganar talauci kuɗi ɗin nan kuma ai kiranka zuwa ga ita samun dukiya ɗin ga kuma ka samu kyakkyawar mace kuma maɗaukakiya wacce za a isar maka komai a aurenta fa hal tujibu za ka yadda za ka amsa annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa man mana haka ba a faɗa tukunna mu ji wani ɓangare ne ina ne in gane shi yasa Abdullahi ɗan Abbas yake ce an za ka yi aure to kakai cinikin kifi a ruwa ka kirawo mai su ka ce to zan baka naira 1000 duk kifin farko da ka kamo nawa ne amma zan biya ka 1000 to ba lalle ya kamo wanda za ka gani ka ga kana so ba ka bari ya kamo ka gani in ka gani mun gane sai ka taya to don haka idan aka yi maka bayanin mace duk da dai shari'a ta yadda baka taɓa ganin mace ba a gaya maka sifa da halayyarta ita ma a je a gaya mata naka in ta yadda baka ganta ba ka mika sadaki kuma a ɗaura aure in ta zo ka yi duƙui ka ganta ta yi duƙui ta ganka ku gane ko yawwa shari'a ta da wannan amma me a gurin Abdullahi dan Abbas in son samu ne ka je ka ganta ta ganka tunda annabi sallallahu alaihi wasallam akwai sahabin da ya zo ya gaya manzon Allah ya ce yana neman aure ce ka je ka ganta ta ganka ka je ka ganta mai yiwa za ka ga wani abu da zai daɗa kiran hankalinka to kaga ka je ka ɗan gani yawwa ɗan gani aka ce fa ka je ka yi ka ganta ta ganka to don haka manzon Allah sai ya ce wace ce wannan fa in wafaqat faqad qabiltu idan na ga ta dace to zan karba sallallahu alaihi wa sallam ai shikenan ita nana Nafisatu tana daga kai sai ta ce to ba wata bace ba kyakkyawan nan mai kyan halin nan ka san ba kyau ba kyan hali duk kyan mace in ba kyan hali mummuna ce kuma shi yasa malamai suka ce duk munin mace kuma inda kyan hali kyakkyawa ce kuma kai zaka gane maganar malamai akan sami tsaleliyar mace har ma a rika misali duk layin ko duk ariyar ba mai kyanta sai kaga wani ya zo ya rikice ya haukace duk ya zuba dukiya ya aure ta dan watanni ko 'yan shekaru kuma sai ka ji ya sako ta a lokacin da za ka je ka ce mai dogon hancin nan ka sake ya ce a gajeren hanci ne da ita lokacin munin ta yake gani
mun gane ba to don haka ta ce